Assalamu alaikum. Hajiya Jamila. Ibrahim. Kasa. Me kawo kina? Me ka zo yi nan? Kar a ce ke ce mahaifiyar Hafsat. Kada ya ce min kai ne saurin da Hafsat ta kawo. Alhamdulillah. Yau ina cikin farin cikin da ban taɓa jin shi ba a rayuwata. Shukan da kika yi shekara da shekaru ita ce yau kika girba. Hajiya Jamila, ba zan taɓa iya kallon idan kin yabe miki ba. Cutar da kika kun samun a rai. Ba zan taɓa iya yi miki ba. Kuma yanzu kika fara gani. Wannan shi mai ma na farko. Ibrahim, tun da daɗewa nake neman ka. Ina so in ganka ka yafe mu. Kai haƙuri. Ba zan taɓa yafe miki ba. Kuskure ne. Ba zan iya yafe miki ba. Kai haƙuri. Ba zan taɓa yafe miki ba. Abada. Ibrahim. Idan Allah abin da ba zai yi wani. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan ai shine ka baya da kula. Wannan aka yi ne gaba ɗaya na ganki a rikice a ruɗe. Dalas, Na'am. aiki ya kunci. Komai ya ƙare. Ya aka yi Na to. shiga uku. Me ya faru? Na shiga uku. Ki mun magana mana. Ka Ibrahim. Ibrahim. Ibrahim mai waya. Mutuwa yayi. Ibrahim ya kashe ni. Mutuwa yayi. Da mutuwa ya da ba da sauki ba. Me ya faru? Abin da zai ji da Ibrahim ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumin uban nan kai ya sa. Ba ma dai a shari'a ba ba ita bace. Me abin yi? Na rantse miki da girman alkur'ani ba za mu taɓa barin bashin gaba ba kuma wallahi sai ya san ya taro ma to ina je ina aka san shi ai wallahi sai ya ƙara so gurin bai zo gun ba wallahi da mu yake magana yanzu mu je gida ina da shawarwari mu je ai sai ya san ya taro ma Singa. Abi san wani abu ba ma. Magana fa zuwa gidan nan ma ba ta tashi ba. Saboda Hafsa tana gidan nan. Kuma kin san ba za mu kore ta ba dan mai magana. Kuma ni kwata in abin da zai sa Hafsa ta fahimci akwai alaka tsakanina da Ibrahim kin san ba zan yarda da shi. to wai ke Jamila ya aka kika bari komai ya lalace miki haka yayin A'a ba da nan. Tattara mana. Ai musulmi take cikin sani. gaskiya ne kuma sai ne kana da imani dole mu Gaskiya ne. ta hawo mutum. gaskiya ne Da ikon Allah. ne kin san menene muna juya fa muna mantawa da albasa Ya akai. wannan kawai ta mu tsohuwar kilakin nan Amina Amina ba? Da mace kin ciki kwata ba ta yi. tun farko ba ta mun ba ke son hada sabga da ita wallahi Ai ni ina kaunar ta haka nan. kawai ne mota zamu kuma ina zargin tana garin nan Ni kuma jini an ce tana kasar gada. a'a ni ina zargin tana garin nan gaskiya To. tana garin nan Ni fa ko tana garin nan kuma tana ina. Idan ma tana garin nan ko tana ina ne mota za a yi. Idan kuma ba ta garin nan dole fa mu nemo mafita. amma fa yaron nan wallahi sai mun nuna masa cewa mu tatattu ne yan uwan koko ne mu wallahi ai ba za mu kyale ta ba ai ba tubulus ba goro Ki san me? Dadas. Yaron nan fa ya sauka da nauyi da uwan kuɗinsa. da girman Allah Ta gaya mu kuma san da ya zo ya same ni gida. Kin ga yadda ya koma? Ya lub abin wani sha'awa. sai dai ba za mu fasa ba Riba mu ne. fasa mu gaba daidai ba ai wallahi kin sa yanzu na samu ƙwarin gwiwa ai kuɗin sa ya shi ko menene kuma na damuwa yanzu tun da yaro da uwar kuɗin sa To ai nake kin san ki maganin A'a, damuwa. ni har sai Da na yi ido hudu da ke. ai ni har na komai ya riga ya warware. to ai ke banda abin ki an samu mafaka ai magani ce wuri na. Ai duk damuwa da nake da ita da nazo. ba dai da mun yi uwar ido hudu kuɗin sa da ba ke. yanzu Shikenan. tunda da uwar kuɗin sa ai shi kenan an wuce wajen Wallahi. yanzu dai mu je can Kai. Bari ki ga. Gaskiya ne ka- arziki ya riga ya zo. ai kawai ki bari kawai Wallahi miji. da kuɗin sa da ya sauka Kin har na ji daɗi a to ai shi kenan gaskiya dai kan to me za a fasa ai mun kusa gurin Kin san da fani? na sani ga rufan nan ma mun kusa Wannan da nan da nan wurin. nan ba na kasar take mu na Wannan daga alawa ɗin. Muguwa. Ma kira. Ita kina nan kin laɓe abin ki. Dan duniya. Jamila Kin ga mutum ya taki. Wa da lallabi. lafiya dai na gan Lafiya ke tambaya? je lafiya Ke, tashi mu tafi. Na rantsa miki da Allah, ko ki tashi mu tafi ko duk wanda ke cikin rumfan na wallahi sai na tuna miki asiri ya san halin da ke. to bari in dai taso ni dai na shiga uku An shiga uku ka fara. An shiga takwas